Assalamu alaikum al'ummar Najeriya. Sunana Ismail FKD wanda ku sani da sai na dawo. Na zo muku da wani babban albashir ne. Sunana Umar No Abba. Sunana Zainab, jaruma a masana'antar Kano. Sunana Awal Itat wanda kuka fita ne da Awal dan kulma na tilin kwana ta tai. Wai waye dan takararmu na shugaban kasa a 2023? Ni dan takarana Ibrahim Abubakar Lajada shine dan takarana a 2023. Ina yan uwana mata. Onku da kwarkwatanku. Sunana Ziflani, ni ma Lajada zaɓi na ne. Assalamu alaikum. Sunana Nuras. 2023 Ibrahim Lajada alkhairi ne. Na tabbata za ku ji daɗi. 2023 sai Alhaji Abubakar Lajada. Ina gwanin wani ganawa. Ku da Abubakar Ladada a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa 2023. Kowa ya tabbatar ya tanadi katin zaɓe domin zaben shugaban ƙasa na gari. 2023 Sai Ibrahim Abubakar Lajada shine zaɓina. Ni ma shine zaɓi na. Yau 2023? Ibrahim Abubakar Lajada. 2023. Ina matasan Najeriya. Mu ma matasa ba a ban mu a baya ba. Ina al'ummar Najeriya ina mai gabatar muku da ɗan takara na 2023 sai Lajada. Mu ma 'yan adaidaita sahu ba a ban mu a baya ba, zaɓin mu sai Lajada. Ku zaɓi Ibrahim Abubakar Lajada domin inganta tsaro da lafiyar al'ummar Najeriya. Murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya. muna di 2023 2023 Wanda shi ya cancanta ya kuma fi dacewa a ce mun tura domin ya wakilce mu, mai tunanin matasa, mai tunanin al'umma, mai abin da ya sa a gaba cewa shine al'ummarsa shine tunaninsa. Lalle mu fito kwanmu da farkotan mu kargada katukan zaben mu domin mu zo mu zaɓi His Excellency Ibrahim Abubakar Lajada. Ina mai kiran masoyana, onku da kwarkwatanku, na birni da na ƙauye. kuma ba bar ma baya ba. 2023 Sai Lajada. 2023 insha Allah. 2023. Ina kira da ɗalibai maza da mata. 2023 insha Allah. 2023 Jama'a assalamu alaikum. Sunana Hamis Echa, jarumi a masana'antar Kannywood. Wato jama'a, akwai wani babban al'amari muhimmi wanda shine mafitar mu a rayuwa. Wato Lajada sai kayi. Abubakar Ladada shine sahihi, ingantacce, mai quality. Mutanen Najeriya Lajada alkhairi ne. Al'ummar ƙasa ta Najeriya 2023 sai Lajada. Alhaji Ibrahim Abubakar Lajada. 2023 sai Lajada. Mun bi jirgin Annabi Nuhu da izinin Allah. Kullum ƙarshen magana ce.